Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna mu gyara mata wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take daukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba yau ma mun zo muku da hanya mafi sauki da za ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah yau za mu magana akan yadda zaki amfani da wasu sinadarai domin ki samu ƙarin ni'ima, wanda in dai kin yi amfani da su to da yardan Allah za ki ga kin samu canji sosai a bangarorin matsalolin ni'ima da mata suke fama da shi. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha din, da ku danna mana alamar subscribe gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah kamar yadda muke magana, idan kina so ki samu ƙarin ni'ima sosai a tare da ke, yadda zaki shine zaki nemi abubuwa guda biyu. Zaki nemi dibino, sannan ki nemi 'ya'yan habbatus sauda. 'Ya'yan habbatus sauda na za ku ga suna zuwa baƙaƙe ne, kuma za ku ga su 'ya'ya ne 'yan mutsi a wannan 'ya'yan habbatus sauda. Zaki neme shi kuma 'ya'yan habbatus saudan ko na 200 ko na 300 kika siyo, Allah da zaki jima kina amfani da shi, sai ki nemo dibino. Shi ma dibino in kika siyo ko na 200 ne to zaki samu wanda zaki jima kina amfani da shi. Amma bidiyon ana so a dan samu wanda ya dan fara bushewa amma kuma da dan laimashi a jiki. So yanda zaki shine, idan kika samu dibinon nan sai ki dan tsaga tsakiyar shi. Idan kika tsaga tsakiyar shi kika dan bude, sai ki cire kwallon nan ki yar. Idan kika dan cire kwallon nan kika yar, sai ki ɗebi wani 'ya'yan habbatus saudan kamar rabin cokali, sai ki zuba ta a cikin wannan tsakiyar dibino. Idan kika zuba ta, akalla kullum zaki samu dibino guda 3 ki musu wannan. Idan kika zuba a ciki, so da yamma bayan kin gama da yamma zaki na daukan wannan guda 3 daga cikin dibinon nan da kika siya, sai kina cin guda 3. In dai aka ce yamma ta yi zaki dau guda 3 ki ci yanzu, ki ci anjima ma ki ƙara cin guda 1, guda 3 kenan. Insha Allah in dai kina yin wannan, so zaki ga kina samun canji sosai. Duk irin matsalolin da mata suke fama da su na matsalar rashin ni'ima ko rashin sha'awa, to zaki ga kin samu saukin shi sosai ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mu gyara mata domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na